Sannan kuma suna kira ga al'umma mata da cewa a daina saka lalle har sai bayan zabe domin yin hakan zai hana ka dangala zabe ga wanda kake so musamman Fatima APC mai alamar tsintsiya jam'iyya mai kwato mana haƙƙi da ƴancin mu ruwan dare ka ga mai duniya babu aha da wani banka da zuwa kana da lokacin sanar da lalle wanda bai saurari radio gobe da bana don ba ta sanar abin da duniya take saboda lalle nan da ka gani sai shi sa computer ba ta duka hannun su yanzu a don mace ya san lalle hannun shi computer ba ta gani ne a gani zama ni yanzu nan fa na ga mazaje da mata nan ci hannun shi ya zama kaman hannun ka to wannan shi kuma hannun mai da ya je ya kwashe lalle ya ci zai yi mishi lalle to wallahi ka mace kinka yanzu ka kai mu za ka ga gwamnati mu wuce kwani a shekara 1999 ba to ba mu kwashe baba Buhari da babu mai gida Atiku ba ban ya ci benzo to wai kan mu da jama'a mu yawa ba ba cikin ka wani a ashe da mari mai da hankali sauraron gwan mata wannan sakon da yana zuwa ne daga matar gwamnatin jihar Kebbi Hajiya Dr. Zainab Shinkafe Bagudu ita ce tace a lokacin zabe mu tsaya mu zabi baba Buhari mai gaskiya da gwamna dan Bagudu domin gwamna dan Bagudu alkhairi ne ko plus 4 take ka da ho Bagudu ne